أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kuna tare da taskar Murtala Kawo ƙarƙashin cibiyar magunguna ta Darushifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke nomba 30 kan titin Masanawa Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna. Lambar waya 080 37 62 4598. a wannan lambar waya ita za a neme mu a kira, kuma ita za a neme mu a WhatsApp dinmu. Ina fata kowa ya wayi garin talata lafiya. Ubangiji Allah ka sada mu da alkhairan wannan rana, shari da fitintunu Allah kare mu. Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Allah duk wata fitina da ke addaban wannan ƙasa namu, musamman yankunan mu irin na arewa da wasu masifu suka tasa arewa, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah ka yalwata mana ƙasar mu da arziki nagari. Dukkan mu wanda suka fita wajen nema ko suke shirin fita wajen nema, Ubangiji Allah ka sada su da arzikin su halalan ɗayyiba. Allah ka kare su daga cin haram. Amin. Bayan haka, a takaice, za mu dan ba da gudunmuwa kamar yadda muka saba a wannan taska, sannan kuma muna ƙara kiran mutane da su dinga bibiyar mu a YouTube channel namu. Kana shiga YouTube kawai za ka yi sacin ɗin taskar Murtala Kawo ne, yana baka kawai za ka danna alaman nan ta subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Da zarar mun saka shiri za ka sama shirinmu a wannan wajen. Sannan muna da bidiyoyi sun fi ƙarfin guda 100 misali a wajen, wanda an yi bayanan magunguna ne kala daban-daban. Ila ma dama kana neman wani magani, so kana zuwa ka bi bidiyo za ka sama magunguna daban-daban wanda za su amfane ka, su amfani iyalanka, su amfani al'umma gabaki daya. Sannan shi irin wannan magunguna da muke badawa fi sabilillah yana da kyau a yawaita sharing ɗinsu, domin wani yana can bai da lafiya ya rasa ta inda zai bi ya nema magani. So ganin wannan fi sabilillah an yi sharing, in ya je ya hada sai kaga ya amfane shi. Kai da kai sharing ka samu lada, mu ma mun samu lada. So Allah ya sada mu a cikin, Allah ya hada mu a cikin waɗannan ladaddaki. Amin. So a takaice a yau zan yi magana kamar yadda na fara ranan, na yi magana a gurguje magana akan ishu na asma ne, wanda na bada wasu magunguna, amma ban bada fuli yanda ya kamata mutane su tsaya su fahimce shi ba, saboda ina abin a gurguje a rana. So sai na ga ya dace in sake dawo da wannan magana akan ishu na asma, yanda za a haɗa maganin. Kamar yadda na faɗi, na ce za a nemi garin habbatus sauda, za a nemi garin marke, sassaƙen marke kenan. Sannan za a samo wannan garin zait turare, shi ko ganyen shi aka samu ko kuma sassaƙen aka samu ganyen shi, duk wala asu ya wadatar. In ma an samu ganyen ba, so in ba an samo shi sai a samo a je wajen yan koli, akwai wannan abin da ake kira masoro, shi ma sai a samo shi. Duka in son samu ne a yi garin su. Idan aka yi garin su sai a eba misali kamar ka eba cokali 5 kowannen su, sai ka hada su waje daya. Idan ka hada su waje daya aka cakuda, sai a dinga iban cokali, dinga iban teaspoon daya da safe, a dafa ruwan zafi kamar karamin kofi. Idan ya tafasa sai a sauke ruwan, ba da maganin za a tafasa ba, za a sauke ruwan a wuta, sai a iba maganin kamar teaspoon ɗaya sai a zuba. A samo man na'ana'a ɗan misira,
idan aka samu man na'ana ɗan misira ana zuba wannan maganin teaspoon ɗaya sai a eba wannan man na'ana ɗan misira sai a zuba kamar murfi ɗaya a ciki sai a sha shi bayan an karya. Da daddare ma a ƙara dafawa da izinin Allah. Idan kana matsalar asma, idan kana wannan maganin insha Allah za ka samu waraka da izinin Allah. Hakanan idan mutum yana yawan samun allergies na mura, shi ma in yana wannan insha Allah zai samu lafiya. Idan mutum yana yawan samun matsalan tari, insha Allahu in yana shan wannan insha Allah zai samu lafiya da taimakon Allah. Sannan bayan wannan magani na biyu, dama na yi niyya kuma sai ga wani Anas Hussein Usman ya yi tambaya ya ce don Allah maganin basir mai tsiro. To na sha ba da maganin basir mai tsiro a wannan shafin, sai dai da yake kasan mutane ba sa bibiyan abubuwan da ake yi a baya, misali irin bidiyoyin, shi yasa nake cewa a je YouTube channel namu a domin za a dinga samun irin wannan. Mai basir mai tsiro na farko ana gargaɗinsa da ya kiyaye ciye-ciye irin wannan taliyan yaran da ake yawan ci yanzu. Mutum za ga ya mai da ita kamar wani abincinsa, to a rage cinta sosai. Sannan kayan zaƙin nan a irin lemukan kwalba yana da kyau mutum ya dinga janye jikin shi da su, musamman in ka manyanta. Bayan ka janye jikinka da su sai a samu a je a nemo kitsen damo. Idan aka samu kitsen damo ingantacce mai kyau wanda aka san sahihin kitsen damo ne, in dai tsiro ne, a dinga fincinansa ana shafawa a wajen tsiron. Da yardan Allah ba za ka yi sati kana shafawa ba insha Allahu, in dai mai kyau ne za ka ga wannan tsiron ya koma ya narke ya bar wajen. Hakanan idan ba a samu kitsen damo ba, a samu man na'ana'a shi ma na misira, a samu man castor oil shi ma na misira, sai a haɗa su waje ɗaya. Idan an samu man maɗaci a haɗa da shi, in ba a samu ba a yi amfani da su. A samu auduga sai a dinga lakutansa ana matsawa a duburan safe dare, insha Allahu in dai tsiro ne shi ma ko fitan baya yana ƙonewa da taimakon Allah. Sannan abu na magani na uku da zan faɗi shine magana akan ulcer. Masu ulcer yana da kyau ku dinga yawaita irin wannan haɗin, kar mutum ya gaji. In ka ji ka samu lafiya, a yawaita amfani shi akai-akai. Sannan kuma a yawaita rage amfani da kayan irin man gyaɗa, kayan yaji da sauransu, domin a samu lafiya cikin taimakon Allah. Sannan masu ulcer ina ba da shawara, idan ka ji kana ulcer abin ya ƙi cinyewa, a je a yi ma scanning na farko a tabbatar da maɗaciyanka lafiya lau take, ba ta da matsala. Sannan abu na biyu, a tabbatar a je a ja jininka, a tabbatar da hantanka ita ma lafiya lau, ba ka da matsalan hepatitis, don hepatitis yana iya haɗuwa ya zo ya dinga baka wahala. Sannan yana da kyau in za ka sha maganin ulcer, ka sami maganin basir ka haɗa da shi ka dinga amfani da shi a jere, shi ma zai taimaka wajen samun lafiya da taimakon Allah. Abinda za a nema kawai a nemo garin habbatus sauda kaman cokali 5, sai a samo garin hulba kaman cokali 5, sai a samo garin tafarnuwa cokali 2, sai a samo garin ruman. Idan aka samo garin ruman shi ma kaman cokali 10, sai a zo a haɗa su waje ɗaya, a cakuɗa su. Bayan an cakuɗa su sai a samu zuma mai kyau kamar lita 2, sai a zuba a ciki, sai a kaɗa. In aka haɗa shi sosai ya haɗu, sai a dinga ɗiban cokali 3 da safe kafin a karya, a sha shi. Da daddare in za a kwanta bacci, a sha cokali 3, ya zamo shine lasting da mutum zai yi amfani da shi da daddare. Da taimakon Allah, in za ka dinga wannan abun ba za ka ɗauki lokaci mai tsawo ba, za ka samu waraka daga ciwon ulcer da taimakon Allah. Waɗannan abubuwa su ne muke so yau mu ba da gudunmawa ga al'umma. Don Allah, duk wanda ya samu wannan abun ya ƙoƙari ya yaɗa ma mutane domin su amfana da shi. Domin kai in kai kaɗai ne ka gani ba kai sharing ba, misali kai kaɗai, iyakan kai kaɗai abin ya tsaya. Amma da zaran ka yi sharing ɗinsa, al'umma da yawa duk friends ɗinka za su amfana.
wani ma a friends ɗinka shi ma zai yi sharing, wasu ma za su amfana. To kaga mutum ya yi aikin lada a zaune ba tare da ya sha wani wahala ba, kuma Allah kaɗai ya san irin ladan da zai samu. Da wannan ne zan dakata sai wani lokaci in Allah mai kowa mai komai ya ƙarasa da mu. Kar da ya manta a shiga YouTube channel namu, a danna alaman nan ta subscribe da alaman ƙararrawa. Sunan channel ɗin Taskar Murtala Kawo. A huta lafiya sai wani jikon in Allah mai kowa mai komai ya ƙarasa da mu. Allah ya sa mu dace.